ce da nasu kowa wani rabar Aliyu dan da wangaci. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabi za a yi na gaske ba zancen murdiya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabe za a yi na gaske ba zancen murdiya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabi za a yi na gaske ba zancen murdiya. Mai bani na sa ilahu Allah sarki daya. Yayin kyauta ga wanda ya so ba tankiya. Allahu da ya makaryaci yayi mai gaskiya. Yarda mini in yi baitika na ba tirjiya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabi za a yi na gaske ba zancen murdiya. Allah da dayo salati kamar sa addadi. A guri na sa annabin da ya cika duka sharadi. Ali da sahabihi da ba sa yin magudi. Sun rike sunnar rasuli sun hau hanya daya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabi za a yi na gaske ba zancen murdiya. Ba ku kuka yi a garki yayi muku sallama. Sabon ku na zo da shi ku tarfe ni da azama. Na san wani naku ne ya tilas na ga karrama. Dan shi na ga kun shirin tsayarwa baki daya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zabi za a yi na gaske ba zancen murdiya. Tafiya da gwani tana da daɗi ku ji ƴan uwa. Ali ɗan lawan mu bi shi dan zai mana garkuwa. Dan kariyar gari mutan da ke ganuwa. Nema a gare mu kun ga yauta wuce tsintsiya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bara gurbu ba. Ali
shariya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bar gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zaɓe za a yi na gaske ba zancen murɗiya. Nan za na tsaya na sanya sunan 'yan jam'iyya. Sun ba da gudunmawa cikin wannan tafiya. Mata da maza cikin su ban ware ko ɗaya. Su ne suka yi wa tsayin daka ba sa gajiya. Bana mun dau dan kwarai ba za mu bu bar gurbu ba. Ali dan lawan a garki shi zai mana kansila. Zaɓe za a yi na gaske ba zancen murɗiya. Na sanyo nuna kansila farko na ciki. Da Alhaji Sani Habu mai son kai gaci. Da Alhaji Yusuf kashi ya baya sakaci. Da wanda na bulwada Usman sa firgici. Muhammad Lawan kanto ma baya san jiki. Muhammad Gako na sako mutum arziki. Da Sani sifi kashi abun fahari ne ciki. Habiba Amini na sako babban haziki. Lukman Amini tafiyar baya turjiya. Amini sakwaya ya fi son ai gaskiya. Amini a kora mu da shi hanya daya. Da dan mai gwanin mu ne ya wuce tankiya. Dan Lami Biniya ya ce mu rike kurriya. Ibrahim Fallaki da baya yin tutiya. Alhaji Karrari a gaishe da mazanjiya. Ahmadu Kudi ya ce mu hau kan hanya daya. Wani mun kai la gaida nawa. Lema yana ciki. Bala Innuwa na yabawa. Lema yana ciki. Da Yusuf Rina na sakawa. Lema yana ciki. Magaji gamba ginshiki ne. Lema yana ciki. Hajiya Rashida jinjina ne. Lema yana ciki. Hajiya Ladi kansila tini ne. Lema tana ciki. Hajiya Ladi yar majalisa ce. Lema tana ciki. Na gaida macen da ba ta kibce. Lema tana ciki. Amara shi dan halak ne. Lema yana ciki. Haji Audu dogon sarki mutum ne. Lema yana ciki. Alifansi shi ko fuffuke ne. Lema yana ciki. Aminu dan lissafi wani ne. Lema yana ciki. Ko ma'azuwar raka ne. Lema yana ciki. Jan wasu jaruma na kance. Lema yana ciki. Irma wasu wai bagoruba ce. Lema tana ciki. Hanne Abdu a bar kwatance. Lema tana ciki. Jamila ya babban barinki. Lema tana ciki. Dini biyar na
Ali ɗan lawan a garki shi zai mana kansila zaɓe za a yi na gaske